suntem la Sânsa Ceni, sunt locul acela scă zogul, scă ca hare zogul, mâncă cu de zoa duse, dar mâncă de zoa duse, haka, se mângem în zona cu Sânsa Ceni, mâncă mă bambla cu multe, în azami am ubi mutane, haka se avincem ea care. Mâncă ta și ceva zamu, te fi mă hauzua haia în camaru, dar mâna te fi ase, v-am isoba, mâncă jepalam, haka se scă ca hare. Da suka kai hare sai ana harbe harbe kuma ba mun san ta ina na harbe harbe ba aka kai hare zuwa falam din kenan aka harba bindiga mu kuma ba mun san ko ta ina ka harba bindiga ba dose ya doki sai muka gudu hanyar da mun gudu kuma ta hanyar su haka sai an ji an kama ni mun raba hanya da sura an ji an kama ni da an kama ni kuma sai an sani a cikin jeka suka ce mun me kike da suna sai na yi kariya na ce suna na Hawwa sai suka ce mun ke musulma ne sai na ce eh ne musulma sai suka ce mun kina da aure na ce ina da aure sai suka ce mun karke mana renin wayo fa mu ba aikin wannan muke ba aikin Allah ne muke zake mana karya sai na ce ina da aure kuma ina da yara biyu sai suka ce mun karyan ki ta takriya zamu yi miki tuka sun fara zagina da kamiri haka sai suka doke ni sun sani a cikin jeka suka ce mun tunda kin ce ke musulma ke mana kalman shara ni kuma ban iya yi ba in fara sai suka ce mana ke ba musulma ba ke arne haka sai suka ce ba abin da zamu yi da ku zamu doke ku mu je mu kawo muku addini don kuna zuwa coci na kuna zuwa ba wajen kirki bane sai suka kai suka doke ni har na so ma sun aje ni a cikin jeka har suka kai ni gida ne in na je mutane da yawa suna jina akwai yan mata da mata an raba mu an sa mu a daki